Yankari gamari zafi ta yi gandun daji na abun gani. Ga ababen tarihi akwai dabbobi ga akwai ruwa. Yankari gamari zafi ta yi ga ababen tarihi akwai dabbobi ga akwai ruwa. Yankari gamari zafi ta yi gandun daji na dangane. Ga ababen tarihi akwai dabbobi ga akwai ruwa. Fara sai na sa Allah wani wanda shine yayi mana ni'ima. Ni'imar gandun dajin da babu kamar sa kasashen waje ma. Kyauta daga Allah babu mai iya karbewa ko tantama. Za ku buɗe idan ku a Yankari har ku huta ba ku da damuwa. Har ku huta ba ku da damuwa. Yankari gamari zafi ta yi gandun daji na dangane. Ga ababen tarihi akwai dabbobi ga akwai ruwa. Ga akwai gun hutawa kwarai don ku maziyarta 'yan uwa. Ɗakin bakin gida har da ma na waje da suke zuwa. Da akwai babban ɗaki na taro ku ci abinci ku sha ruwa. Gandun daji mai ni'ima wanda Allah ya yi mana sabuwa. Wanda Allah ya yi mana sabuwa. A cikinta akwai wasu rijiyoyi wanda suke a waje ɗaya. Rijiyoyin sun haɗu ta ƙasa wanda sun zarce waɗari ɗaya. Wanda ke son tarihi ya zo Yankari gamar zabdan tambaya. Da akwai ɗimbin al'ajabi wanda ke sawa a yi ɗimuwa. Wanda ke sawa a yi ɗimuwa. Yankari gamari zafi ta yi gandun daji na dangane. Ga ababen tarihi akwai dabbobi ga akwai ruwa. Da akwai nau'in ruwa wanda Allah ya yi a Yankari. Domin sha har da na wanka zo ku tadda ga su iri-iri. Ga ruwan dimin da na gwana wika shi an san shi a zahiri. Mawalba da tungan maliki duk suna a cikin nau'in ruwa. Duk suna a cikin nau'in ruwa. Masu son kallon namun dawa an tanadi motocin hawa. Wanda za a haɗa su da jami'ai domin su zame musu garkuwa. Su shige daji su ga zaki giwa har ma da barewa. Har da sauran namun daji za ku gan su sarai ba koyuwa. Za ku gan su sarai ba koyuwa. Yankari gamari zafi ta yi gandun daji na dangane. Ga ababen tarihi akwai dabbobi ga akwai ruwa. Gwamnatin ƙaura mai tausayi ta zo ta da sassauci bana. Gwamnan Bauchi sanata bana ai dole mu yi masa jinjina. Ya zo shi da niyyar ci gaba ƙudurorinsa sun bayyana. Fannin kalita an tourism yanzu mun wuce dukkan damuwa. Yanzu mun wuce dukkan damuwa. Yankari gamari zafi ta yi gandun daji na dangane. Ga ababen tarihi akwai dabbobi ga akwai ruwa. Dole ne mu yi miki jinjina kwamishina kin yi rawar gani. Kin rike mana kalta tourism 'yan gari duka kowa ya sani. Dakata Asma'u Ahmad Giyaɗe ta zama na magani. Inda ke yau ba mu da fargaba tun da kin zamto mana garkuwa. Mama kin zamto mana garkuwa.
sun jajirce sun jure daga haɗari san ba sa ɓata rai. Ni na yi kira kowa ya zo ya gani da ido don gamsuwa, ya gani da ido don gamsuwa. Yankari Gamri Zabu Taifa, gandun daji na dangane da ababen tarihi, akwai dabbobi gashi akwai ruwa.